idan yanayin gari bai yi daɗi ba alhamdulillahi ala kulli hali, idan yanayi ya yi daɗi alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati, idan an ci abinci alhamdulillahi allazi razaqani hadha at'am ko at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci abinci ya yi wannan addu'ar duk sabon Allah da ya yi kafin cin abincin Allah ya yafe mishi. Yana so a faɗa ko bai so a faɗa? Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani wannan abincin na ciye mun arzikinsa ba tare da dabara na ko wayo na ba. Annabi ya ce duk laifin da ya yi kafin lokacin cin abincin Allah ya yafe mishi. Kuma yana daga cikin abin da yake samar da yardan Allah, mutum ya samu yardan Allah. Inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-akla fa yahmadahu alayha aw yashraba sharba fa yahmadahu alayha. Allah na yadda da bawa ya zan bawa ya samu yardan Allah, ya ci abinci ya ce alhamdulillah, ko ya sha abin sha ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah karamar al'amari ce. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya halicci sammai da kasai. Shine a ayar da armaja bai ce fatiris samawati wal ardi, shi Allah duk abin da zai kera ba gani abun wani yake yi ba, shi yake kirkiran abun, ba yana ganin sumfuri a wajen wani bane ya dauko. A'a, shi ya halicci sammai da kasai, waja'al zulumati wan nur, shi ya samar da dufai, shi ya samar da haske, shi ya halicci dufai, shi ya halicci haske. In dare yayi sai waje ya canza, sai yayi duhu, wani duhun in ka daga hannunka ma ba da ka gan shi ba. Idan gari ya waye